Wanda yake dogara da noma yanzu ya zama kamar gawa. Matasanmu da suke da hazaƙa yanzu suna zaman jiran tallafi a sansanonin 'yan gudun hijira. Yara ƙanana waɗanda ya kamata su kasance a makaranta suna nazarin littattafai, yanzu suna nazarin sautin harbin bindiga da hayaƙin gidajen da ake ƙona musu. Ilimi ya tsaya, kyakkyawar makomar jiharmu tana barazana. Idan ba mu tashi tsaye ba, wani irin tsararraki ne za mu bari a baya? Duk waɗanga garuruwan da suke ƙarƙashi na duk mafi yawancinsu manoma na sai kiwo, sai sana'ar zamani yaran sun ka taso suna yin sana'a irin ta zamanin yanzu da taho. So yanzu wannan gaskiya shine kuma wani ƙalubalen da muka sa gabanmu, wanda muna ganin so ya za mu samu kamu ga damuna nan tayo kusa, wanda yake kuma duk gonakinmu suna can inda muka noma. Nan babu wani wanda zai ara ma gonar shi ya zauna. So gaskiya wannan babban kalubale ne gare mu, kuma muna cikin damuwa game da idan damuna ta zo ba mu samu koma a ƙauyukanmu ba inda za mu samu mu noma. Gaskiya akwai kalubale sosai. Muna neman gwamnati ta taimaka mana da tsaro yadda za mu samu mu zauna cikin gidajenmu hankalinmu ya kwanta kuma mu samu mai noma, saboda mu manoma ne.